Hai, assalamu alaikum. Ku biyo ni domin ganin yadda rana ta yau za ta kasance. So yau na tashi ina da ayyukan da zan yi da yawa. Da farko na fara da rubuta script ɗin content ɗin da zan yi shooting. So bayan na rubuta script sai na zo So bayan na gama rubuta script sai na zo na shiga WeChat domin akwai wacce ta ce min tana so in mata sourcing din a bias. So kamar da kuke gani na ga wani supplier na shiga na dan yi mata bidiyo na screenshot din wanda zan tura mata domin ta gani. So wannan supplier din dan Dubai ne amma mazaunin China. So suna da bias masu kyau wa'anda kaman na Dubai ne. Zan ma iya ca na Dubai din ne kawai da yana China a zaune. Bayan na gama magana da supplier din na gama duba mata sai na zo na fara shooting din bidiyo din da zan yi wata na script din da na rubuta. So akwai aikin mutane da yawa wa'anda zan masacin na faffaɗa masu kuɗin kayan da suka tura min. So na ɗauki waya na duba aikin waye ke next wanda zan ma duba ma kaya na faɗa mashi kuɗin. Nan ta zaɓa har na rubuta mata receipt na tura mata. So nan bayan na gama na zauna ne ina jin wannan karatun Dr. Haifa. So sai nan na zauna na ɗan yi jotting abubuwan da nake so na jotting na next wannan bidiyo ɗin da zan yi shooting. So bayan na gama sai na ɗauki wayata na ɗan yi replying messages na ɗan yi scrolling na ɗan gani abubuwa. So da wannan ne na ce bari na tashi saboda zan fita. Akwai abubuwan da zan ɗan fita na yi. So akwai kayan wata da suka zo zan je na clearing mata. So na gama na kakkashe fituluna na aje komai a inda yake. Na tafi. Wannan shine aikin da na ɗan gabatar na dangace da importation.